Turkashi, wani sabon labari da muke samu yanzu-yanzu wanda ya girgiza mutanen ƙasar Nijar baki ɗayansu. Domin kuwa a cikin daren yau Bello Turji ya saki wani sabon bidiyon barazanar kashe shugaba General Abdulrahman Tijani da sauran sojojin da suka kashe masa yaransa guda 62 da sojojin suka kama. Inda wannan lamari ya kai har shugaban ƙasar Burkina Faso ya sako bakinsa akan wannan magana. Domin kuwa a yanzu haka da muke yaɗa muku wannan rahoto, sojoji guda 223 ne suka sauka a ƙasar Nijar waɗanda suka zo daga Burkina Faso domin su fawa shugaba General Abdulrahman Tijani kariya daga sharrin manyan 'yan bindiga irin su Bello Turji Kacilla. Lamarin ya samo asali ne bayan sanda shugaban 'yan bindiga Isowad ya saki wani zazzafan bidiyon barazana ya saki wani zazzafan bidiyo akan irin kisan gillan da suka yi wa yaran Bello Turji. Domin kuwa mabiya labaran ƙasar Nijar, na san kun san a kwanakin baya ko na ce sati ɗaya da ya wuce, sojojin ƙasar Nijar sun kashe 'yan ta'adda guda 62 da suka kama a kwanakin baya. Inda wannan lamari ya yi matuƙar girgiza Bello Turji, ya yi kuka da idanuwansa, inda kuma cikin safiyar yau ne ko na ce a cikin daren yau, Bello Turji ya saki wani zazzafan bidiyon barazanar kashe Tijani a cikin kwanaki 7, inda ya bayyana cewa daga yau Talata zuwa wata Talatar a kodayaushe fa zai iya kai wa Nijar farmaki wajen ganin ya kashe shugaba Tijani. To dai bayan sanda Bello Turji ya saki wannan bidiyo, hankalin sojojin Nijar da shi kansa Tijani ɗin ya tashi, inda Tijani yake ta neman waɗanda za su taimaka masa wajen ganin shi ya fita daga sharrin wannan ɗan ta'adda wanda kuka sani da Bello Turji. Domin kuwa a yanzu haka bayan shugaba ƙasar Burkina Faso ya turo da sojoji zuwa Nijar, lamarin bai tsaya iya nan ba fa, sai da manyan sojoji su ma suka sauka a ƙasar Nijar ɗin waɗanda suka zo daga ƙasar Najeriya. Duk dan dai a bawa shugaba Tijani kariya, amma hakan ya sha bamban. Domin kuwa kafin Bello Turji ya saki wannan bidiyo, sai da ya hasko sojojin ƙasar Nijar guda 11, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, yana yi musu yankan rago. Bello Turji sai da ya yi wa sojoji 11 yankan rago, sannan kuma ya gudanar da saƙonsa zuwa ga shugaba Tijani ɗin kai tsaye. Ya bayyana cewa tunda har aka kashe masa yaransa, to fa shi ma sai inda ƙarfinsa ya ƙare akan kashe sojojin ƙasar Nijar. Masu kallo da masu sauraro, wannan shi ne kanin labarai da kuma jigon rahotannin da muke ɗauke da su a yanzu. Idan wannan ya kasance shigowarku ta farko wannan tasha mai albarka, a daure a danna subscribe, sannan a danna alamar ƙararrawar sanarwa. Sannan kuma kada ku manta da alamar like a ƙasan wannan bidiyo. Wannan tasha mai albarka za ta dinga kawo muku labarai kala-kala a kodayaushe. Mun gode da ziyartar Hassan Shuwa TV.